بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ذا متجب يودا درسنا أشهد الله أتكن إحياء علم الدين عن الإمام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي. وأنا درس يا إمام الغزالي ينا كرنتر دمو ألامو من معلم الله ألامو من معلم اللاهرة domin wanda duk yake neman jagoran da zai rike shi zuwa ga Allah to ya lura da wannan alamomi kafin ya riko da shi. Imam Ghazali ya jero alamomi da dama wanda yake za mu ci gaba da karanta su a wannan darasi da darasi mai zuwa in Allah ya yarda. Alama na farko ya ce shi ne kar ya zama mutumin da yake neman duniya da lahiransa, domin a wajen malamai mafi ƙanƙantan abin alaman malanta shine mutum ya gane duniya bata kai ya sayar da lahiransa saboda ita ba. Ayoyin Alkur'ani masu yawa sun zo a cikin wannan ma'anan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake tsoratar da mu a kan sayar da lahira domin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtaru. A wani waje Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana فإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. الله سبحانه وتعالى آيوي دداما ينعنون منا جرما ليفي نمتن يسير دا لاهرا سا سبود ونع ون دونيا واتموتن يزما لمن دونيا يسا يسير دا abin girman da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na ilimin hadisi da dama su ma sun yi magana a cikin wannan ma'anan, kamar hadisin Abu Huraira wanda Ibn Hibban ya ruwaita a cikin sahihinsa, duk da an yi magana akan fulah cikin huwas din hadisin, illa dai maganan da aka kan sa ba min tarafi adalatihi bane min tarafi hifzihi ne. Dan haka dai a takaice dai hadisi ne karɓaɓɓe wanda daga sayyidina Abu Huraira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man talaba ilman mimma yutaga bihi wajhullahi min ajli ardin min ardi dunya lam yajid riha aljanna ko li yasiba bihi ardan min ardi dunya lam yajid riha aljanna. Wato duk mutumin da ya nemi wani ilimi wanda a ka'idan sa ana neman sa domin neman yardan Allah, amma shi ya nema domin ya samu wani abu na duniya, to ba zai sami ƙanshin aljanna ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Hadisai da dama dai suna nan a cikin wannan siyakin. Shi kansa Imam Ghazali ya kawo hadisai kamar hadisin Jabir wanda ya kawo da isnadin shi yana da rauni, hadisin mutum ba zai zama malami ba sai ya zama yana kira zuwa abubuwa guda biyar, yana hani daga abubuwa guda biyar. To amma dai kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, wani hadisin Abdurrahman ibn Jawzi ya kawo cikin mawdu'at. To amma muna ba mu ba za mu iya hukunci kai tsaye, ko da yake ka'idar ilimi dai shi ne a ce ga matsayin hadisi idan an kawo shi musamman ya zama mai tsananin rauni ne, amma Imam Ghazali Allah kaɗai ya san kuma uzurinsa da dalilinsa da faɗin iliminsa da ya sa ya amfani da wannan hadisin. Dukkan mun san kisan da Ibn Subki da wasunsa suka kawo na shahararren malami Ibn Ahrazin wanda ya kasance yana inkarin hadisan al-Imam Ghazali da kuma ru'yan da yayi tsakanin al-Imam Ghazali da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan inkarin sa da wadannan hadisan da Ghazali yake kawo. Akwai kissa shahararriya na Annabi Dawud alaihi salam wanda yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ce masa Annabi Dawud alaihi salam mafi kankantan abin da zai yi ga malami idan ya zama ya fifita duniyansa akan lahira, wato ya fifita duniya akan lahira a cikin iliminsa, to shine Allah ya haramta masa jin daɗin munajatin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya zama kawai abin da ke cikin takardar da kawai ake bi, amma babu jin daɗin munajatin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu daga cikin waɗannan sharuɗa shine ya ce kada maganansa ya saɓa da aikinsa. Wannan kan mun yi magana da gwargwado a kansa a baya. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a ta'amurun nasu bi durratan sauna an kusa kuma an tuntafuna kitaba afala ta'qilun. Ga can kissan annabi Shu'aib ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi munib. Da dai ayoyi da dama wanda suke hani da wato mutum ya zama yana sabawa da abin da maganansa, yana sabawa da aikinsa. Malamai suka ce abin da yasa Yahudawa suka zama sun fi nasara zama sharri a wajen Allah subhanahu wa ta'ala
Allah subhanahu wa ta'ala ya zama wata yayi makacin Yahudawa fiye da Nasara, saboda Yahuda Allah ya ba su ilimi amma kuma sun bijiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum layaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi amma kuma suka boye wannan ilimin ga can a gaba. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi wa la'natullahi 'alal kafirin. Wato dai sun sani amma kuma suka boye wannan sanin nasu, shine dalilin makacin su. Akwai kuma shahararren hadisin nan na Anas ibn Malik wanda ina san Imam Ahmad ya rawaita shi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya huce ranar da aka Isra'ila shi da wasu mutane ana yanke bakunan su da wasu zartuna da wasu almakasu na wuta. Allah ya kare mu. Maratu lailata usri bi biqawmin tuqradu shifahum bimaqarid min nar faqultu man antum qalu kunna na'muru bil khairi wa la na'tihi wa nanha 'anil sharri wa na'tihi. Wato ne tambaye su, ku kuma wane ne ku? Suka ce mun kasance muna umurni da aikin alkhairi amma ba mu aikatawa, muna kuma hani da mummunan aiki kuma muna aikatawa. Allah ubangiji zai kare mu dukkan mu. Dai mun san shahararren baitin nan, la tanha an khulqin wa ta'ti mithluhu aron alayka idha fa'alta azim. Sannan ya ce alamin shi na gaba kuma ya kasance damuwansa da ilimin lahira, wato da ya zai yi ya abin da ya shafi gyaran zuciyarsa, abin da ya shafi kusantar da shi da Allah ya fi muhimmanci akan damuwar shi da ilimin duniya. Wannan kamar yi magana ne faɗi akan sa a baya. Abdulrahman ibn Qasim babban almajira Imam Malik an rawaita wata shahararriyar magana daga wajen shi, cewa sa'idtu malikan 20 aman fa kuntu 18 aman ata'allamu minhu al-adab wa sanatayn ata'allamu minhu al-ilm wa laytaha kanat al-20 kulluha fi ta'allum al-adab. Yace na abokanci al-Imam Malik shekara 20, shekara 18 daga ciki ina koyon ladabi, shekara kuma 2 ina koyon ilimi. Yace da ma dai a ce duka shekara ma 10-20 din gaba daya na karar da su ina koyon ladabi fa, to wannan dai yana nuna mana girman ladabi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Dalili na hudu ko ko abu na hudu da al-Imam Malik al-Imam Al-Ghazali ya kawo shine ya zama wato ba mutum ne wanda yake maili zuwa ga duniya da kawace-kawacenta da abubuwan jin dadin cikinta da abubuwan duniya ba. Ya kawo misalai da dama da kissoshi kamar kissan Hatimul Asam shahararriya wanda ya faru tsakaninsa da wasu manyan malamai, Muhammad ibn Muqatil da wani Abdunafisi, wanda yake akwai darasi mai girma a cikin wannan kissan. Sannan dai da kissoshi da yawa wanda ya kawo wanda suke nuna cewa dole ne ya zama ba mutum ne mai maili zuwa ga sha'awar kayayyakin kawa na duniya da sha'awarta ba, don duk mutumin da yake maili zuwa ga wannan ana tsoron masa wato fadawa cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Ko da yake wannan yana nufi ne kafin kafafun mutum su tabbata a cikin wato sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kafin kafafun mutum su tabbata a cikin fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala, domin rabbar duniya daban ta'allaka da duniya ko kuma mallakan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala zai iya sanya duniya a hannun mutum amma bai sanya ta a cikin zuciyarsa ba, kamar dai yanda shehin mu yake faɗi, fasalli wasu washrabu wa kullu wanki hanusi wa ma thamma ghayru mustafa wa kullahu. Akwai shahararren kissa wanda ita za ta cika mana kissan Hatimul Asam din ta Malik ibn Saghir Abu Zaid al-Qayrawani, wanda aka ce wani abokinsa ya aika wajensa. Shahararriyar kissa ce da duk an san ta, wanda abokin nasa zahidi ne, bawan Allah salihi, yana ibada, wani zai yi tafiya zai ziyarci a garin da Abu Zaid al-Qayrawani yake. Sai ya ba wannan almajirin nasa wasiƙa cewa in je ya gaida wani abokinsa, amininsa babba a cikin balab, cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya zo ya same shi cikin ni'ima da yalwar rayuwa da kusur da abubuwa, amma kuma abin da ya fi ba shi mamaki ba, duk ya gama mamakin wannan, da ya je ya sami Abu Zaid al-Qayrawani yake tambayan shi ai daga inda yake, daga wajen wani, saƙon da yake gama shi ne sai yake ce mishi, wai ka ce masa wai yaushe zai bar ta'allaka da duniya, yaushe zai fitar da duniya a cikin zuciyarsa gaba ɗaya, kamar dai yadda mu dinnan muka fitar, gashi suna cikin ni'iman duniya da tsaronsu. So muhimmi dai abin da ake nufi a nan wajen shine
a mutum ya zama ya cire son rai, ya cire son duniya, kamar yadda kissan sayyidina annabi ya sallallahu alaihi wa sallam da sayyidina abubakar da yake ga masa inna ahda shaqqal izari la yastarfi illa an ata ahadahu, hadisin bukhari, manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lasta mimman yaf'aluhu khuyala, da kuma hadisin abdullah ibn abbas wanda al-imam al-bukhari ya kawo shi mu'allaqan, kul ma shi'ta walbas ma shi'ta ma akhta'aka shay'an, a wani lafazi ma akhta'atka khaslatan sarfun wa mihyala wa mihyala, ka ci abin da ka so, ka sha abin da ka so, matukan sifofi biyu baka ta'allaka da su ba, su ne sarf matan almubazzaranci da girman kai, wannan dai duka suna nuna mana abin da ake so shi ne mutum ya zama yana ci daga halal, kuma mutum ya zama yana guje mahram, kuma yana iffa, kuma ba mai kwaɗayi ba, ba mai tashabbufi da duniya ba. Akwai shahararriyar kisan Auf ibn Malik, ita ma dai duk za ta cika mana kisan Abul Ahwas, wanda ya hadisin Abul Ahwas wanda ya ruwaita daga babansa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya shi, inna Allah idha an'ama ala abdin yuhibbu an yara athara ni'matihi alayhi, ko inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, duka dai waɗannan suna cika mana watan wannan ma'anan na cewa ta'allaka da duniya, ta'allaka zuciya da duniya ake magana, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya sanya duniya a hannun wanda ya so, kuma abinda ake bukata shi ne a ka isar da ita. Hadisai da ake kawo irin nasu a sayyidina Abdurrahman ibn Auf a ce zai shiga aljanna da rafi da sauransu, malamai muhaddiqun duk sun tabbatar da watan maganganu da yawa akan irin waɗannan hadisan suna da matsayi a kansu. Dalili abu na biyar daga cikin sifofinsu ya ce ya kasance mai nisantan masu mulki, ba mai kutsa masu ba, ba mai shiga cikinsu ba, wato mutane masu sarauta, masu mulki, ma'abuta duniya, musamman wanda duniyansu suka sa a gaba, kar ya zama irin abin da yanzu za ka ga da yawa daga wanda suke jingina kansu da malanta sun koma ba su ofishin wannan minista, ba su ofishin wancan director, ba su ofishin su hana shi kanshi mai ofis ɗin aikin ofis ɗinsa, su hana shi kanshi tashi yayi aikin wajibinsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa, sannan kuma su koma yawo da ƙaskantar da kai da wulaƙantar da kai a wurin mutanen duniya don neman abin duniya. To wannan babu shakka yana rage haibar malami, yana rage haibar girman, kuma ba alama ce daga alamomin mutanen lahira ba. Bai kamata malami ya zama yana yawo baya gidan wancan attajiri, baya ofishin wancan mai kuɗi, yana neman kuma ka samu ma lokaci da yawa a cikin yanayi na ƙasƙanci, don haka dai abin da ake nufi kenan. Amma ko kaɗan baya nufin kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum a matsayi wanda yake mutanen duniya suna neman taimakonsa a cikin izzansa da kare gaskiyarsa, ba tare da ya zama yana mujamala ko yana biye musu a duniyarsu cikin abin da yake ya saba wa yardan Allah subhanahu wataala ba, domin idan ba haka ba kuma zai zama su kuma ba su da wanda zai shirya da su wanda zai nuna masu abin da Allah subhanahu wataala yake so. Akwai shahararriyar kissan al-Imam al-Hasan al-Basri da Umar ibn Abdul Aziz, an ce Umar ibn Abdul Aziz duk da salahinsa da tsoron Allahnsa ya taba aikowa al-Imam al-Hasan al-Basri cewa ya aiko masa da wasu malamai wanda zai riga isti'ana da su cikin gudanar da mulkinsa. Ya ce to matsalar ita ce waɗanda kai kake bukata su ba su bukatanka, watan kai kana bukatan malamai salihai nagari mutanen Allah, su kuma ba su bukatanka, ba za su zo wajenka ba. Kai kuma waɗanda suke bukatanka, wanda suke nema ma kila za su ba da kuɗi ma a ɗan sanar da su a wajen sarki ko a wajen gwamna ya ɗan ba su wani mukami ko ya ɗan ji labarinsu ko makamantan wannan, to su kuma kai kuma baka bukatunsu. Ko ta kissa wanda akwai darasi mai girma a cikinta, duk da kamar wasa ne amma dai an ci ya faru a wannan ƙasar. Wani lokaci wani mutum bawan Allah a wani masallaci da wani babba a cikin gwamnati yake salla, wani bawan Allah yana so ya sami dama ya zo ya yi limanci a masallacin don wannan babban a gwamnati, ya ji karatunsa don ya sami wani mukamin gwamnati. Shi kenan wannan bawan Allah dama ta ki samuwa masa, kullum in zai sami lokacin da zai limancin sallah sai ya zama azhar ne ko da asar sallan da asirce ake yi, kuma babu ma manyan gwamnatin a wajen suna office. Shi wannan babban da ake so ya ji yake so ya ji karatun nasa bayan, to ana nan a wannan yanayin wani lokaci can sai ya sami dama liman bayan da sallan asuba, ya zo zai kaddamar da sallah, ya shiga ya fara sallah, ya wugo irin a daidaita sauri sai ya ga shi wannan babban ranar bai samu ya fito masallaci ba.
hankalinsa shi da kansa mai bada labarin yace hankalinsa ya dubu ya tashi saboda ai shi yana so ya salla ni dan wannan babban yace kaga wannan shine abinda wata shirku sadir ko al-khafi inda bayan Allah gaba daya suka tattaro wajen korewa daga cikin bayi a wannan yanayin yace da ya shiga sai ya fara sallah kawai ne Fatiha sai ya fara ikhlas ko daga sunan surar ma akwai darasi a ciki saboda ba babban a masallaci yace ya fara ikhlas kenan sai ya ji tafiyar wani mutum yana shigowa ta kofar da wannan babban yake shigowa saboda haka yana idan da suratul ikhlas sai ya dauko suratul baqara ya dauki suratul baqara ya tarera kira'a akai sallah aka idan aka gama yana waigowa assalamu alaikum ya waigo dan ya gaba ne sai ga ashi ne girkin gidan wannan babban ne ya shigo ta wannan kofar ba shi ba shi da kansa yace hankalin sai dubu ya tashi saboda wai wannan mutumin duniya ba shi ne ya zo ya ji karatun sa ba wannan zahirar muna ganin ta kamar abin wasa amma da lallai ta shiga ta yi zurfi a cikin mutane za ga malami yana kamun kafa wai dan ya sami kusanci da mutanen duniya malami yana kutsawa yana Allah Allah a gayyace shi gidan gwamna ko gidan shugaban kasa ko gidan minista ya sami dama ya sami appointment da su dan ya sami abin duniya Allah ubangiji ya kare mu ya kare mana imanin mu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.